Labarukan da kashi na 7. Labarin Sahoro da Sahorama. Wai akwai wani saurayi ne wanda ake kira Sahoro, kullum baya taɓuka wani aiki sai ya kora akuyarsa, ya kai ta bakin rafi ta yi kiwo, da maraice ya kwanto ta. Nonon akuyan nan shine abincinsa, ko ya siyar ya sayi wani abu, ko ya sha haka nan. In akuyar ta yaye kuwa sai ya sayar da ita ya sayi wata mai ɗa. To, ba abin da ya miskile shi sai kiwon akuyan nan. Kullum ya dawo gida sai ya ce, "Wash, ba shakka kiwon akuya ba aikin da ya sha kansa kan wahala. Haba, lokacin nan yanzu akwai abin da ya fi mutum ya sami inuwa mai sanyi ya kishingiɗa ya yi ta barci? Amma ba dama, dole ne mutum ya bi ta. In ko ya ƙi, ta faɗa wata gona ta shirga ɓarna a ci mutum tara. Ko kuwa ta ƙi dawowa kura ta sami kalaci. Kai, ya kamata dai in tuna yadda zan siyayawa raina daga wannan azaba. Rai fa an ce dangin goro ne, ban iska yake so." Yana nan kullum yana zulumin wahalar kiwo, sai ran nan ya ce, na san dabara, ba abin da ya fi sai in auri Sahorama. Ga ta da akuya ɗaya, ita kuma tana kiwo, kaga in na aure ta sai ta riƙa gamawa da tawa, ni ko in samu in riƙa taɓa ɗan ƙailula." Sai ya nemi Sahorama aure, iyayenta suka ce, "An baka dama da tukura da bako duk umbutawa ne." Aka yi aure, ta tare, ta shiga hidimar kiwon awakinsu guda biyu. Don ba su da wani abinci sai wanda suka samu daga gare su, Sahoro ya ta sharar barci a natse. Ba a daɗe ba, Sahorama ta ce wa Sahoro, "Mai gida, ni fa na gaji da wannan a irin wahala. Ƙudaje na cizo na, ina tuntuɓe, don Allah dubi jikina. Da na zo nan gidanka ina hiki, duk yanzu na fara kirci don cizon ƙudaje. Kai, ba na yarda in tsofar da kaina tun ina gabar ƙuruciya, sai mu sake dabara." Sahoro ya ce, "Wannan batu naki ba makankara, ni ma fa na ga kin fara baki, ni ko dubi yadda na fara ajiye taiɓa. To, yaya zan yi da su?" Sahorama ta ce, "Sai mu ba Dabo ya ba mu amiya guda, mu ajiye a bayan gida. In zuma ta shiga ta yi saƙa, mu riga ɗiba muna samun abinci. Kaga ba ruwanmu da kiwonsu, balle mu wahala." Sahoro ya ce, "Kai, aiko kin samu dabara, gashi kuma ko ba a faɗi ba, zuma ta fi nono daɗi." Sai ya sa matar ta je ta yi magana da Dabo, ya yadda da musayar, don ya ga da riba. Ya ba su amiya guda, suka yi ta samun zuma daga ciki suna sha. Suka sami wani gora suka cika suka rataye. Sahoro dai in ya kwanta tun dare baya tashi sai rana ta take. Yakan ce wai shi tashi da wuri kan hana gira tofo, kuma yakan sa dundumi. Ran nan ya farka daga bacci da rana tsaka, sai ya ga matarsa ta ɗauko goran zuman nan za ta ɗiba ta yi musu gari su sha. Sai haushi ya kama shi, ya ce, "Ku fa mata ɓarnar ku ta fi ku. Dubi goran zuman nan har ya kusa ƙarewa. Wato zuman nan har ta ƙare ne za ki fara ɗibar ta gora? Abin da na ga yafi sai mu siyar da goran zuman nan mu sayi kaji da zakaru su riƙa yi mana ƙwai suna ƙyanƙyashewa." Sahorama ta ce, "In ko haka ne sai mu sami wani yaro wanda zai riƙa zuba musu ruwa da hatsi. Ni dai ba na iya wannan jidali kullum kwanan duniya." Sahoro ya ce, "Lalle kiwon kaji wahala ne jajir. Yaran yanzu kuwa kowa ya san su akan ragwanci. Yanzu ko mun yayo wani yaro don ya riƙa lura da kajin, in mun saya sai ki ga wasa ya ɗauke masa hankali. Ba wani abin kirki zai yi." Sahorama ta ce, "Kowane yaro muka ɗauko in ya ƙi yin aiki sai in ɗauki sandan nan." Ta sa hannu ta ɗauki wani guntun itace, in sheme shi dau a kai, sai ta kwantara wa gora ice. Gora ya fashe, ‘yar zumar da suke takama da ita ta tsiyaye. Sahoro ya ce, "Shikenan ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Da kajin da za mu saya da yaron da za mu ɗauko ga su nan duk sun malale a ƙasa. Amma dai na isa barka da sakainan nan da ta yi tsalle ba ta faɗa mini a ƙafa ba." Ya dubi matar ya ce, "Sa hannu kwashe wannan da ke gudu ƙasa kafin ƙasa ta shanye, don mu sami na farawa, kada yunwa ta sa in gintse barci na tun ban ƙoshi da shi ba." Sahorama ta shiga sa hannu tana kwashe zuma, tana zuba ɗan abin da ta samu cikin wata ƙwarya, tana lashe rabi tana ba mijin labari tana cewa, "Abin nan fa da na yi yanzu amfaninmu zai yi nan gaba. Dan na taɓa jin wata rana an gayyaci kunkuru wajen aure, da rashin saurin da ya tashi bai kai gidan ba sai bayan watanni. Da ya isa ya tara ana sunan ɗan amaryar da ya zo bikinta da ta haifa. Da aka gaya masa ya ce, 'Ba komai, sauri shi ke haihuwar nawa.'
Sahoro na kwance bisa gado yana kallonta, tana ta shan zuma da wayo, tana zuba masa surutun banza. Sai haushi ya kama shi ya ce mata, wani labarin banza kike bani haka? Ba kai ba gindi, wayan a ci an kori kare daga gindin kanya. Gashi ragwancinki ya ja mini asara. Wai baki iya kiwon kaji biyu, sai kin nemo yaro mutuniyar banza sullutuwa. Sahora ma ta ce kai ne mutumin banza wanda in ya kwanta da magarba baya tashi sai gari ya waye da rana tsaka. Sahoro yana dai daga kwance ya ce, wa kike zagi? Sahora ma, ka ga lalatacciya banza kafira? Sahora ma ta ce, an ji an zage ka, kai dai ne kafiri ba ni ba. In kai ɗa ne ba shege ba, ka gina rami ka tsatsage ni. Sai zuciya ta turnike Sahoro, ya tashi daga kwance ya sauko ya tarar da matar, sai ku kawa kici kica kaca. Can Sahoro ya gaji, ya ga bai kada matar ba, sai take neman tankaɗar da shi ƙasa, sai ya ce mata, to sakanni kin kayar, na ce ko iyaka ta kenan. Sahora ma ta ce, ab, to in sake ka ni in faɗi? Musa ya ce rabe ce lalle wannan kukawa tana da ban dariya. To, kai gogan da ka je, wanda labari ka ce ka basu na ba ƙauye da waɗansu 'yan birni? Aku ya ce, wannan shi ma yana da ban dariya, bari ka ji. Labarin wani ba ƙauye da waɗansu 'yan birni. Ku biyo mu shiri na gaba don jin yadda za ta kaya.